Baby na, zan zo in fara fita in karasa barak. Zan je wurin aiki. Boss tiyat ne ba da late ba wai wani dadewa zan yi bakin gane. So dan abin da nake so da ke kawai ki zauna ki huta kada ki fita. It won't take time. Yawwa. It's all right. Okay, help me with the jacket. Bye bye. Take care. And Kai? Sweet! Don Allah dan Annabi kai haƙuri karka zo wallahi mijina ya sa min ido sosai. Sweet! What? To shikenan ba damuwa amma gaskiya ni ina jin tsoro fa. To shikenan sai ka zo. Sweet! Sweet? What? Sweet? What? What? Ai kake da wai ba gani ba na zo ai shikenan. Dalilin ma da yasa kenan na zo saboda in ga na faranta miki rai. Sweet? What? Wai! Wai! Wai ne? makocinki ne. Ne tare ki san mun kunna gas. Sweet? What? To bara na kawo ma. Munafuka Allah ta Allah. Sweet? What? Taso. Wallahi in kai wasa na rantsi da Allah zan bubbuga maka ita. Zan bubbuga maka ita. Wallahi aina in sai aina. Wallahi zan bubbuga. Zauna ina ta zama zauna. Zauna. Wallahi zan bubbuga maka. Zan maka aiki kashe kana kashe banza. Mu sasanta mana haba dan Allah mu sasanta. Ke ko munafuka. Wallahi yau asirin ki ya tuni. Wallahi sai ofisa ya yi. Ke ma kanki ki jira abin da ya faru. Na shiga uku inna lillahi wa na kashe ma kaina aure. Wayo Allah. Muka Mu je mu je wallahi Allah zaka asiri Dan Allah. mu je su maka. Zamu Wallahi wani kudi dan Allah ya zauna nan. ya ku Zauna ce zan buga. Ba ka zauna. Wallahi zan buga maka. Sweet? Wallahi amana aka bani yau ko kusa sai ya zo ya sani ka. Ba abin da nake so ka bani ne. Amana aka bani dan haka ofisa sai ya zo tare da kai a nan gura. What? Wallahi wallahi da kai a nan ba kai ba? Ko za ka gane shayi. Hello? Ofisa. What? Eh kana ina na Allah. Wallahi ka zo na maka babban kamu yau ko na kama maka. What? Yana nan na daure shi. Sweet? Kai gaggawa. Ita ma tana ciki na kulle ta. To insha Allah. To sai ka zo. Ko ina da ina jiran ka. Za ka sani ba kai ba?
Sweet. What? Wallahi talla za ka sani. Bari in je bayi in je in dawo. Allah ya isa. Sweet. What? Ina yake? In daura mutum a nan gwara in da ban gan shi ba? What? Ina yake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mutum ne ko aljani ne? A nan guraren fa nan guraren daure shi fa. What? Ina yake? Yanzu nan a nan guraren daure shi fa. Okay, me as a Nigerian army, a matsayina na sojan Najeriya, za ka wa matana sharri saboda ka haɗa ni da ita. What? Come here. Ina bai wallahi ka gani daure shi nan. Ni a matsayina na sojan Najeriya, za ka wa matana sharri. What? Bloody civilian. What? I will deal with you. What? Baka san soja bane, baka san army bane. Ina gaya ma. Za mu haɗu da kai ai. What? Kai ka shigo. Ba ma na ga miki zan yi suwa da ɗan lokaci ba. Ba ga mijina a waje ba da zaka fita. Ban ga kowa ba. Ba wanda na gani sai dai na ga wannan makocin nan wanda ya kama ni ranar nan na ga shi da bandeji a hannu me ya faru. To ai wannan bandejin ka gani dukan da mai gida na ya dawo ya mai kenan sakamakon dukan kenan ka ganshi da bandeji. Tun da na riga na zo kuma a matsanaki ko me kin ji? Wani irin na a'a ni gaskiya ni wallahi ne hankali na ni bai kwanta ba wallahi. Gai baka. Wallahi ina ilaihi raji'un. Na shiga uku. Munafikan Allah da Annabi. What? Allah ya tona asirinki. Abinda kike aikatawa kenan. Haka ko jiya nawa makoci na duka. Yau Allah ya tona asirinki. Abinda kike kenan in na tafi barak kafin in dawo. To Allah ya tona asirinki. Munafikan Allah. Kai kuma zo nan. Officer. You are a dead man. Allah ka haƙuri. Sunan ka gawa. Wanda ya mutu sai ya fi ka samun zan kai ka fara zan sagale ka. Oliyo, lanta mu mun je garin su mun fi su rawa, lanta yaya kenan, lanta oliyo. Ah, makoci, bismillah mana. Na ba makoci. Na zo jiya na duba ka, sai aka ce mun baka na. Dama wato dalilin da yasa nake so na ganka. Na zo ne akan na baka hakuri akan abin da ya faru tsakanina da kai. Lallai na yi hukunci bisa ga kuskure. Menene kuskure na? Rashin bincike da ban yi ba. So kuma sai Allah ya nuna min abin da ido na. Rannan kawai ina shiga kawai sai na same shi a cikin ɗaki na haƙuwar ɗaki. So abin da yasa na kira ka da Allah ka yi hakuri abin ya wuce da Allah. Sharrin shedan ne kuma da hukunci da nazartar
a bisa ga ban yi bincike ba da Allah makwabci na kai hakuri da Allah to Allah kai hakuri aba ofisa ya hakuri ita amana ai guda ɗaya take gaskiya ne daga gaya min ka bani amana in kira ka in gaya ma yanzu daga asibiti nake an je an kwance mu abubuwan ka san nawa na kashe yasa na zo Allah ofisa shi yasa na zo jiya ban same ka ba to amma ya jikin naka da sauki dakata shine jiya na ganshi ina zaune a nan guraren ya shiga ina kallon shi yana kallo na ya sa hijabi shine to abin da ya sa ni ma kaina ne gudun kan ƙara neman ka in gaya ma saboda abin da ya faru ka sai ita gaskiya ɗaci gare ta fa daga kin ta ya bata kuma da ka gaya mutum gaskiya sai ya ɗauka cewa kaman ka zambace shi haba ofisa tsakana da kai ai babu wannan haba kamun wannan mungun duka haba mu kai hakuri ai na gaya mana kuskure ne aka samu ai wallahi kai hakuri abin ya wuce da Allah karka damu yauwa ina so mu dinga mu'amala kaman yanda muka saba ka gane ke na dawo barak na ganka ina jin daɗi ina jin mura gane ofisa kuma matsalar da sai a hankali to ba matsala to abin da za a yi ka gane ko idan na je barak na fito to ina ga zan dan duba maka da Allah a ci gaba da sa ido ofisa fa kamo ne ina yanzu kun kusan nan a bige nake kai hakuri zan zo kamo ne makwaci